Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana mata, da fatan kuna jin labarin na yana tafiya yadda ya kamata. Kuna ji to mun tsaya ne a inda Firdausi za a yi mata registration. Ana tambayar ta waye yi mata registration saboda sun rasa, ba su san wanda ya mata registration ba, don haka yanzu za mu daura a inda muka tsaya. Da dai suka fahimta sai suka tsare ta akan lalle sai sun faɗa mata, sai ta faɗi wanda ya mata registration, ashe bin maza take har ta samu kuɗin registration da sauransu. Shikenan sai take faɗa musu cewa ai yayanta ne mata registration, ya bata kuɗin handout, ya yi mata komai, ya bata kuɗin transport. Don haka suka ce kuɗin transport ɗin ma da ya bata ta ɗauko, don haka sai ta ɗauko ta basu. Shikenan ta ɗauko ta basu, sai suka kira shi a waya akan cewa to su faɗa, suka tambaye shi kan cewa to shi ya mata registration. Ya faɗa musu shi ya mata registration kuma ya bata kuɗin handout ya mata. Kenan sai suka faɗa baban akan cewa to don me zai mata ita kaɗai, su guntun da suke cikin gidan su ba 'ya'ya ba ne da ba zai musu ba. To su ba 'ya'ya ne da ba za a yi musu ba, me yasa zai ware ita wacce suke ciki ɗaya da ita ya mata registration? Don haka abin ya zama abin magana, ya shiga matsala shi ma kan shi wan. Don haka sai baban ya ce to duk yaron da yake cikin gidan sai shi ma sai ya masa registration. Kuma ita wannan ya tasu akaliya ta ƙara ninka kuɗin kowanne yaro, ya zamana kowanne yaro an ninka kuɗin da ya kamata a ce an bashi. Don haka sai akan a bada ya biya kuɗin makarantar tunda ita ma ya biya mata. Don haka ya ce shi ba zai iya bayarwa ba duka, sai dai ba da rabi, wani lokacin ma ya ƙara biya. Sai suka ce sam ba zai yiwu ba, sai dai duk a lokaci ɗaya duk ya biya. Hakan ya sa ya je ya shiga tashin hankali, ya nema can ya buga can, da ƙyar ya samu ya harhaɗo ya zo ya ba su kuɗi. Kuma daman already su tuntuni sun riga sun biya kuɗi, kawai dai ƙyashi ne ya zai yi wa wannan bai musu ba. Duk da dai sun ji haushin me yasa ya mata registration. To sai kenan sai aka dai tafi a haka, ya ba mahaifinsa haƙuri da sauransu. Sai suka samu wani a cikin 'yan uwansu wanda yake bai da sana'ar yi, bai da komai, suka ce shi za ta aura, ta nuna cewa ita fa ba ta san shi, ita yanzu karatu take so ta yi, in ta gama karatu in ya sauko ma mene za a yi. Sai suka ce ba zai yiwu ba, dole za ta ci gaba ta nemi wannan ya zo a yi magana aure, kawai ta tafi a yi mata auren. Don haka ta ce ita san ba ta so. Don haka sai suka haɗa ta da mahaifin, tunda ita babbar wata sakaliya ita ta je ta gani wannan cewa a haɗa sa da Firdausi, sai ta zo ta take faɗa mahaifin ya kamata a haɗa su da Firdausi a yi musu aure. Don haka da suka sai ya ce to shikenan a faɗa Firdausin. Da ta faɗa Firdausin sai ta ce ita kuma gaskiya ba ta ra'ayin aure yanzu, ta fi so ita kuma ta yi karatu, yace ko gaba za ta tallafi rayuwar ƙaninta da sauransu. To don haka sai ya kasance ba ta so a ɗauko wannan maganar aure, duk da duk wahalar da take sha a gidan, amma ba ta so. Sai suka ce ba zai yiwu ba, suka haɗa ta da mahaifin, ya nuna mata ɓacin rai har yake cewa zai iya yafe ta wa duniya idan har dai bata bi
abin da yake so ba, tana kuka ta mai alƙawarin cewa ita kuma duk wanda ya bata duk ya yake komin ya yake, ita kuma ta yi alƙawarin za ta bi shi, amma don Allah kar ya mata baki da sauransu. Don haka sai ya kasance ta yadda ta aminta. Ranar aka ce zai zo shi su zanta su fahimci juna. Don haka ran da zai zo suka yi ta mata iskili, ai wane zai zo iskili, suna taimata suna tsokana da sauransu. Sai da ya zo shi nan ma dai duk da haka suka sa ta tafi ta je ta suka zanta. Ya yadda yana son ta, amma dai ita dai kawai saboda biyayya ta yi haka. Don haka su rayuwarsu ta ci gaba, suna kasancewa a tare. A kullum tana burin ta kalli cewa ta sa son shi a cikin zuciyarta don kawai ta faranta mahaifinta rai. Don haka a kullum ƙoƙarin ta kenan, ga makaranta da take yi, komai ya cakuɓe mata. Wani lokacin sai dai ta tafi a ƙafa ta je ta a dawowa, wani lokacin ta samu leave a tafiya, wani lokacin da haka ya kasance, ko kuma ƙawaye a haɗa mata kuɗi a bata na zuwa a bata na dawowa. Haka rayuwa ta kasance. Ko kuma handout, wani lokacin malamai tunda tana da hazaƙa, a kowane lokaci kowace semester ta kasance in an yi exam tana zuwa first class. In ba ta zo first class ba za ta zo second class, mafi yawa ta fi zuwa first class. Don haka yawancin malamai sukan bata handout, wani lokacin su bata handout kyauta. Misali, wani malamin zai ce a amsa mai question, in ka amsa zai baka handout kyauta. Don haka wani lokacin mafi yawa tana samun irin haka, ta amsa ta samu handout ɗinta a kyauta. To haka dai rayuwa ta ci gaba, suna kasancewa. Sai ya kasance wannan wanda aka ce za ta auren ya zamana shi ma yanzu ya zo ya samu aiki, yana aikinsa kuma cikin rufin asiri. Gashi nan ya kasance wani next semester da ya kasance don ko faɗa mata bai ba, ya je ya mata registration saboda ya fuskanci halin da take ciki a gidan. Daman ya san wasu abubuwan da yake faruwa a cikin gidan, amma da yake bai fahimta ba sai yanzu ya ƙara fahimtar komai. Don haka ko bayani bai mata ba, ya san in ya faɗa mata ba za ta yadda ba. Ya je ya yi mata registration, ya yi komai. Da ya gama mata ya zo shi har gida, ya zo ya samu wannan babbar tasu, ya kawo mata receipt, ya ce ma cewa kan gashi ya yi wa Firdausi registration da sauransu. Sai take tambaye shi, me yasa ka ɓata kuɗinka za ka yi mata registration, bacin mu ma za mu iya yi mata, kai ma kana ɓata kanka dududu, yaushe ka samu aikin, kai abin kanka mana. Ki cewa ai ba komai, ita ma ƙanwarsa ce, in ya yi mata kamar ya yi wa kansa ne. Don haka ya ci gaba, ya ce ba komai, ai duk ɗaya ne. Duk da dai ba su so ba, amma a haka suka yi haƙuri, suka danne saboda kar su nuna mai wani abu. Da ya tafi kafin ya tafi sai suke tambaye shi, shin ita ta ce ka mata registration ko kuma wani abu ne haka daban, ko kuma kai ita ta faɗa maka a ga numbanta na makaranta da dai sauransu. Sai ki ce a kawai dai shi ya bibiya ne ya samu, don haka ya je ya yi mata, don shi ita ko sani ba ta yi ba. Amma duk da haka ba su yadda ba. Yana tafiya suka kira da ta daga makaranta, suka zauna kafin ma suka kira ta zauna kafin ma su mata magana. Suka ɗauke barista ta ɗauke ta da mari. Ashe ke damun baki da hankali, ashe baki da hankali, baki da tunani, har yawo kike kina bi a miki registration, mun ce ba za mu miki ba, ko kuma kin ga baban naku bai miki ba ne. Waye suna magana. Sai ta ce ita fa
bata san me suke magana a kai ba. Munafuka, zaki ce baki san me ake magana a kai ba, ai kin sani, tsarai kin sani, zaki ce wani baki san me ake magana a kai ba, munafuka kawai. Suka dai ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba, haka suka yi ta mata ta sha kukanta ta goshi ta faɗa musu cewa wallahi ita bata sani ba. Don haka da ya dawo da daddare kuma suka ce idan ya dace mai godiya kar ta nuna mai komai. Don haka da ya dawo ya gani fuskarta duk ta kukumbura, alamun mari da sauransu, ga idanta dai ya kumbura, yake tambayar ta me ya faru, sai take ce mai ba komai. Sai ya ce a zaki ce min ba komai alhalin ga fuskarki nan kamar irin mari. Ta ce mishi ba komai, ita kuma ta ce mishi ba komai ne saboda ko ba komai yan uwanta ne kuma sirrin gidansu ne, ya kamata ta sirrinta shi. Don haka ya kasance ta ɓoye sirrin gidansu a kullum, ba ta so ta zo ta ringa tattuna cewa ga abin da ake mata a gidansu ko wani abu da sauransu. Kullum burin ta nuna take ai a gidansu ana yi mata duk abin da take bukata na rayuwa. Don haka sai wani lokutan ma ake tunanin ko sun ɗan gyara halinsu ne, amma duba haka ba ne. Kasancewar ta dai komai ta miƙa shi al'amuranta ga Allah, ta san shi zai jibanta al'amuranta, don haka ta miƙa al'amuranta ga Allah. To ana cikin haka da suka fahimci wannan fa yana da samu ga aikin nan, sai suka ce sam ba zai yiwu ta aure shi ba. Akwai wasu yar uwarsa nan suka haɗa su, duk da dai bai so ba, shi ya fi son Firdausi, haka dai suka ce ba zai yiwu ba, aka haɗa su da waccan aka yi aure, ita kuma ta ci gaba da karatunta. Ana cikin haka sai suka nemo wani ila yau, shi ma wanda kwata-kwata bai da aikin yi, bai da sana'a, bai da komai, karatu dai yake, sai kuma zaman majalisa ta kashe wando. Yauwa shi ma ba abin da yake, don haka sai suka ce lalle nan ma ta yi haƙuri, ta bi su sau da ƙafa, don kawai ba ta son ran mahaifinta ya ɓaci, tunda a wancan karin ma da ta ce ba ta son wancan ran mahaifinta ya ɓaci. Don haka sai ta yi haƙuri ta ɗauke shi, duk da dai wannan ya ɗan fi shiga ranta akan wancan, amma duk da haka ba wai shiga rai na soyayya ko wani abu ba, kawai dai ta ɗauke shi a matsayin ɗan uwa wanda yake kula da ita, tunda in sun ta je makaranta, duk da ta je makaranta ta dawo, tunda shi ma a cikin garin yake karatu, a hostel yake da zama, zai zo shi su yi hira, su yi waye da sauransu. Don haka sai ya kasance sai ma wannan yatta su ta ce ya dawo gidan da zama, sabida ai tunda dai duk yan uwa ne, kudin me yasa zai je hostel ya zauna, ya dawo gida ya zauna da zama, tunda dai duk yan uwa ne. Don haka sai ya dawo gidan da zama. Ya kasance in ta dawo dan wani assignment ko wani waje bata gane ban an yi lecture, in ta da tana dubawa ta kalli bata fahimta ba, za ta tambaye shi, zai fahimtar da ita. Wani assignment ne take ganin ya ɗaure mata kai, zai shiga zai nuna mata, zai fahimtar da ita. Kuma daɗin daɗawa ya iya calculation sosai, ya iya mathematics. Don haka kuma fannin da take karatu akwai mathematics sosai, don haka sai yake koya mata a kullum. Suna nan zaune za su yi abun makaranta, inda suna gida zai duba mata handout, su yi karatu tare, su yi kuma duk da dai makarantar su ba ɗaya ba ce, amma ya kasance yana nuna mata hanyar karatu kuma yana so ta yi karatu sosai, saɓanin wancan da
kwata-kwata shi ra'ayinsa babu ra'ayin karatu a ciki, saboda yana faɗa mata cewa ko da ta yi karatun ma fa ba zai batta ta yi, ko da aiki ne misali ta samu ba za ta yi ba. Amma shi wannan a kullum burinsa cewa yake yana so ya ga ta yi karatu ta zama wata. So